To wannan shine abubuwa guda tara da muka ji a gurguje kenan, wato wanda muka ce suna taimaka a ɓangaren tarbiyya da zamantakewa ta yau da gobe, sannan kuma a ɓangaren su da ƙauna ma duka suna taimaka a wannan fannin. To ga su dai kawai da muka ji su a gurguje. Abu na farko shine wato ka zama mai adalci, yin adalci a tsakanin al'umma. Adalci yana da matsayi sosai, yana da kima da daraja a cikin al'umma. Duk wanda ya zama mai adalci to zai zauna da kowa lahiya, wanda kuma ya zama azzalumi to ba zai zauna lahiya da jama'a ba. To abu na farko kenan shine adalci. Abu na biyu shine yake cewa ka zama mai yawan wato sakin fuska da murmushi a tsakanin al'umma. Ɗiyanka ne, matanka ne, yan uwanka ne, al'umma gari ko ma wane ne, ka zama mai kana adalci tsakaninka da mutane, kana sakin huska, kana murmushi tsakaninka da mutane. Abu na uku wanda muka ji shine yace ka rika wato yin kyauta ga wanda duk yayi kokari, ko da yaron gidanka ne, dan aikin ka ne ya wani kokari, sai ka mishi alheri, ka mishi kyauta, ka yaba mishi kuma. Kenan na uku da na hudu shine wato na ukun shine ka rika yin kyauta ga wanda yayi kokari. Na hudu ka rika yaba ma wanda yayi kokari, ko da baka bashi komi ba, yaba ma mutum akan aiki alheri zai ji daɗin hakan, zai ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Sannan idan da hali a bashi wani abu a mishi wata kyauta, shi ma zai ƙara mishi ƙarfin gwiwa. To don haka wato shine abubuwa guda hudu da muka ji. Na biyar kinsu sai ya ce shine ka rika yi wato ka koya ma ɗiyanka ko matanka yin kyauta a tsakaninsu da juna. Koya ma ɗan adam kyauta to sai tashi da son alheri kenan. Wannan shine abu da muka ji wato na biyar kenan. Abu na shidda sai ce wato shine wato ka koya ma ɗiyanka da matanka son junansu da ƙaunar junansu. So da ƙauna ka koya musu ta cewa su tashi da son juna da ƙaunar juna. Wannan ma yana da tasiri sosai, wanda muka ji shi a matsayi na shidda kenan. Abu na bakwai shine sai yake cewa ka rika nuna sonka da ƙaunarka ga uwayenka da yan uwanka, a wajen matanka da ɗiyanka. Ka nuna musu yadda kake son uwayenka, kake ƙaunar su, da yan uwanka kana son su, kana ƙaunar su, ko wasu abokanka ko makwabtanka ko wani da kake hulɗa da shi, su san matsayin shi da darajar shi, sai su tashi su ma suna girmama shi, suna mutunta shi. Saɓanin in ka wulakanta yan uwanka da uwayenka da abokananka da makwabtanka, ɗiyanka da matanka ba za su girmama su, ba za su mutunta su ba, sai su zan suna wulakanta su, saboda kai ne suka ga kana wannan. Matashi na bakwai kenan, matashiya ta bakwai. Abu na takwas wanda a gurguje shine yake cewa ka riƙa wato ba ɗiyanka da matanka wato labarin yadda magabata suka yi rayuwa kenan. Ka riƙa karanta musu tarihin magabata, ko ka kai su makaranta su karanci tarihi, a sanar da su ilimi na addini, a sanar da su tarbiyya, a koya musu yadda ake zamantakewa da mu'amala, domin su tashi su zama ɗiya na gari, ko kuma matan su zama mata na gari. To wannan bangare na takwas shine karantar da iyalanka da maza da mata, sai su tashi da tarbiyya, su tashi wato mutane na gari kenan. Wannan na takwas. Na tara muka ce wanda shine na ƙarshe, yace ka rika daidaitawa a tsakanin ɗiyanka da matanka wajen hulɗa da mu'amala da su. Ka rika nuna musu cewa babu bambanci a tsakaninsu da juna, wato babu wani bambanci tsakaninsu a wajenka. Babba ya girmama wato ƙarami ya girmama babban shi, shi kuma babba ya ji tausayin ƙaramin shi kenan. Kamar yadda a wani hadisi annabi yake nuna cewa wato yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Kaga da wannan ma'ana, wanda yake sama ga wanda shi a sama, to ya rika tausayin wanda yake ƙasa gare shi. To kaga ka nuna musu wannan. Ƙarami ya ji wato ya girmama babban shi, shi kuma babba ya ji tausayin ƙarami kenan. To da haka sai ka nuna musu cewa ba bambanci a tsakaninka da su, ɗiyanka ne ko matanka ne ko yan uwanka ne, dukansu ko duka makwabta ne, wato akwai mu'amala mai kyau da zamantakewa ta kwarai a tsakaninka da su. To idan ka riƙe asbab, ka riƙe bakin gwalgwado abin da ka iya, kai abin da za ka yi na kamantawa a yanayin adalci, a yanayin mu'amala da su da zamantakewa da su, duk ka kamanta abin da ya sawwaka bakin gwalgwado, sai ka roƙi Allah cewa ya shirya maka su, wato ya sa su zamo ɗiya na gari ko mata na gari, domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakaninka da su, kuma al'umma ta gari ta samu wato fa'idanta ta hanyar wato kasancewa su ɗiya na gari ko mata na gari, su amfani kansu, su amfani uwayensu, su amfani musulunci da musulmi.
to wannan shine matashiya ta ƙarshe ta tara da muka kawo a ɓangaren wato tarbiyya ko zamantakewa da mu'amala ko abin da ya shahi wato danƙon ƙauna da soyayya a tsakanin al'umma kenan. To mun zo ƙarshen labarin namu a yau insha Allah darasin mu na tara, wanda ina ji bidiyon ko ya tsawo kusan awa da wani abu shi ma, sai mu dakata a haka. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya yi mana a wannan wata da muke ciki. Allah karɓa mana ibadodinmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malummanmu da dukkanin yawa musulmi. Muna fatan alheri ga dukkanin yawa da suke bibiyan mu a hanyoyin sadarwa. Allah saka mu kowa da alkhairin shi wato da kokarin da ake yi na bibiya da sauraren abin da muke gabatarwa. Da mu da ku Allah karɓa mana, ya kuma biya mana bukatocinmu duniya da lahira, ya yahi mana, ya gafarta mana duniya da lahira, ya sanya mu a cikin bayu da za a ɗauta a cikin wannan wata mai alfarma wato wata Ramadan. Daga yanzu sai mu ce muku wato wanda ya wannan fassara shine dan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, dan asalin ƙasar Nijar da yake zaune a ƙasar Libya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'assalam.